wato ciwon suga, wato duk irin yadda ciwon suga ya yi tsanani ya kai ga wani wato mataki, babbar shawara ga wanda ya samu lalura irin ta ciwon sukari, wanda in Allah yadda aka tsare zai yi wahala kaga an yi ba a dace ba inda ba wani abu na Allah ba, kuma ya zama an ɗauki wannan abu ya zama ɗabi'a, ana controlling sugar, diabetes sosai. Wato shuwaka, a samu shuwaka, ka san shuwaka? Shuwaka wani ice ne mai ɗaci wanda ake miya da shi sosai kuwa. Yau in aka samu shuwaka sai a ɗebi ganyen nata a zuba ta a ruwa a wanke, wankin farkon a zuba saboda ya tsananin ɗaci, a zuba na biyu a wanke, wankin na biyu ma ana iya zubarwa, a zuba na uku a wanke. In aka wanke sai a samu tsamiya, tsamiya ta ka wannan irin mai tsami kamar sala uku, sai a zuba a cikin ruwa da aka sa kamar rabin galom haka na wannan ruwan ɗacin, a bashi haka in ya ɗanyi jim kamar awa 2, sai mai ciwon suga ya rika shan wannan tsamiya da shuwaka. Duk irin yadda aka tafi asibiti tsawon lokaci an yi sukari ya ki sauka, to ina tabbata maka wato mai ciwon sukari zai iya shan tsamiya da shuwaka, kuma inda zai sha da safe gwargwadon hali ya sha da yamma, zai iya cin komai, zai iya shan koko, zai rayuwa mai tsawo yana wannan ma'adama bai saki bai sani, insha Allah ta'ala zai samu control akan wannan. Allah ya saka da alkhairi. So